so an fi so a ta tatsa talaka. Daloli sun musu yawa amma ba sa ƙoshi, kullum so suke su ta yi. An kasa, kuma ya ba wa duk wata gwamnati da take Najeriya kunya ta duk shekara nawa ma, saboda sun yabi kuɗi biliyoyi sun sata za su gyara da fara ta iya ruwa, shi ko a ɗan lokaci ya zo ya gina ta yiwu. Ai ka ji an ji kunya, asiri ya tonu, asirin gwamnatocin baya da yawa sun tonu. Mu ɗan da ake gani ake zagi ana cewa ɓarayi, to mu ne ɓarayin ba, akwai dai ɓarayi. Don mu ni kai yanzu a cikin yunwa nake, ina da buƙatar agaji, kaga sanata ne a yunwa nake, ina buƙatar agaji. Ina fatan shugabanni na su ji ina yunwa, ina buƙatar agaji ni kaina. Inda aka ɓarayi to a ɓarayin suna nan, kuka san su. Wannan hali ana cikinsa kam, talakawa ana cikin masifa, ana shan wahala, akwai yunwa, akwai talauci, akwai rashin aiki. Amma ni abu da nake gani, talakawan dai nake wa tausayawa. Idan aka yi wannan zanga-zanga ba san inda ta kare ba. Duk zanga-zanga a duniyan nan muna ganin inda take karewa. Muka duba Sudan yanzu a Khartoum, babban birnin Sudan, ba kowa. Daga zanga-zanga abu ya zama yaƙi. A Libya yanzu sai da bayi ma ake a Libya. Ƙasashen yanzu kwanan nan ma gashi a ƙasar Afirka ɗin nan tamu ƴan uwa makota ta Kenya, ita ma gashi rigimar ta zama abin da ta zama, an rasa da za a yi. Ta haka mu in muka fara ta ba mu san da ta kare ba. Ita wannan rigima in ta fara, inda kawai za ku zanga-zanga ku ɗaga kati ku ce kuna buƙatar kaza, a ce to a yi muku, to shi kenan. Amma idan ku ɗaga katin nan sai in su ɓarayi, yan iska marasa mutunci sun shigo cikinku, sun ƙone-ƙone, sun kwashe-kwashe, sun yi dukiyoyin jama'a, kuma jama'an nan ba su kyale su ba in za su iya, hukuma ba ta kyale su ba, to in abin ya yawa sai ya zarce, ya juye, ya zama rigima. In ya zama rigima kuma talakawa nan ne da suke wahala, su za su ga wahalar da ta fi da. Saboda ana yaƙi, ko yana ganin fim na yaƙi da ake, ba zai so a yaƙi. Komai duk gatanka, komai kuɗinka, ba za ka so yaƙi ba. Komai ka ajiye, komai ke da shi, ba za ka so yaƙi ba. To ina ganin in za a yi tunani, bai kamata a ce za a yi zanga-zanga ba, kamar yadda shi jagora na yanta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa. Ya ce wato zanga-zanga wata mu bace, idan ba ma farin ciki da gwamnati, mu bari mu haɗa akwatu in zaɓe ya zo. Amma yanzu a ce za a yi zanga-zanga ba ta kai mu ko'ina ba. Da haka ni ina ganin dan tausayin talakawa, dan tausayin kanmu, ya kamata lalle masu tunanin su zanga-zanga nan su bata. Ko da yake na san mafiya yawa masu hankali yanzu sun janye. Yawancin wanda suke cewa sai zanga-zangan nan jahilai ne, mutanen banza, ɓarayi. Dan na ga wani an nuna mun a social media ana tambayar sa, to ku zanga-zangan nan me na ta kai ku, me amfanin ta? Yace ko ba komai ma yabi ganima. To kaga su za su yi zanga-zanga kenan don su yabi ganima. Ta nan a social media na gani wai su za su yabi ganima. To kaga in dai wannan ne, to ya kamata mu yi hattara, ba wanda zai yarda. Kuma an zanga-zangan nan akan talakawa ta ƙare. Masu kuɗi, masu mulki, ba ma za a kuɗi zuwa wajensu ba. Suna da kariya, suna da garkuwa, suna da shirinsu na ba za ku zuwa wajensu ba. Na haka a haƙuri, kamar yadda gwamnati ba da haƙuri, mu kuma 'yan majalisa na da tija nan, ran Laraban nan ma za mu zauna, muna da shirin faɗa shugaban ƙasa gaskiya, mu kuma ba shawarwari na hanyoyi da ya kamata a bi a samu sauƙin lamura, kuma ba wai yan can nesa ba, nan da kusa. Ta bangaren gwamnati na shirin ɗaukar matakai na ganin daƙile ita wannan zanga-zangar ta hanyar yin amfani da jami'an tsaro. Wata shawara za ka ba su saboda kada a zo a yi abin da zai kawo kuma a take hakkin bil'adama?
eto ai abin da gwamnati ta ce dama ta yi da jami'an tsaro dole ne ta yi. Za ta kwanta ta bacci ba ta sa ko a kan titi ya kare dukiyar jama'a ba ne. Ai amfanin da ce da jami'an tsaro ita gwamnati ta tura su inda su kare lafiya da dukiyar jama'a, shi ne kawai abin da ya ce. Ba za ta tura su a ta bin yan zanga-zanga ana kama su ana kashe su ba. To da ka dole ne su yi. Ai ba wani shawara da za a ta wuce dama gwamnati ta tsaya da Allah zuwa annabi ta kare dukiyoyin jama'a da lafiyarsu, abin da za ta yi kenan da su jami'an tsaro. Distinguish, asalin abin da ya jawo zanga-zangar nan shine yunwa da halin kunci kamar da ake ta madadi da shi. Ta bangaren gwamnati ba ku ganin kamar ya kamata a fidda kuɗi maganan ba da shinkafa tirela 20 wata taso ba a yi ma jama'a abin ya isa da gaske? To yan gama gaskiya ba gwamnati ne ta isa ta fitar da kuɗi ta wadatar da mutane, kawai mutanen gari haka babu shi. Aka yi ma kai ba za ka samu wata gida. Abin da gwamnati ya kamata ta yi, ni a gani na, an yi bajet na 2024 har yanzu ba a sake shi ba. Gwamnati su ke bajet din nan, su ke kudin bajet din nan, da su ke ayyuka su ba za a ƙasa, za a samu sauƙin talauci. Saboda in ta saka masu gininnuka an ba su yi, masu supply an ba su yi, masu aiki kaza an ba su yi, su kuma wannan cimazaunan da ba su da aikin za su samun aikin da za su yi. To hanyoyin waɗannan mutanen za su leburanci su yi, masu kasuwanci su yi, masu waye su yi. Sannan kuma iyaye da suke da 'ya'yansu a zazzaune ba sa karatu ko kuma sun gama karatu ba aiki, za su samu irin wannan ayyukan da za su ba 'ya'yansu jari ko sai makamu su ci gaba da karatu ta kasashen waje ko kuma a nan Najeriya. Duk abin zai sauki inda za an sake budget. Yau gashi watan mu 8 ba sake budget ba, gashi nan da wata 2 za mu fara kokarin na shekara mai zuwa. To kayan ku ai an sayi rashin zaman lafiya, an sayi yunwa, an sayi fatara, an sayi cuta. Mu dan da ake zagi ana cewa barayi, to mu ne barayin ba, akwai dai barayi. Dan mu ni kai yanzu a cikin yunwa nake, ina da bukatar agaji. Kaga sanata ne ni, a yunwa nake, ina bukatar agaji. Ina fatan shugabanni na su ci. Ina yunwa, ina bukatar agaji ni kaina. Inda aka barayi to a barayin suna nan, su ka san su. Mun ji a da yammacin nan gwamnatin tarayya ta fitar da wata sanarwa tana umartar matatar mai ta Najeriya ta fara sai da albarkatun man fetur ta hanyar amfani da kudaden gida domin bawa kamfanoni da ke shirin shiga harkar sana'a mai musamman su dangwata daman cin gajiyar wannan tsari. Ya kuka ji irin wannan sanarwa? Ai da makiyashi ne da makirci ne da ƙyashi ake yi wa Aliko Dangote. Mutumin nan ya zuba dukiyarsa masu nauyi ya kafa wajen nan, ya yabi ma'aikata ɗin Najeriya. Ni na je kwanan bayan mun je ziyara, mu shugabannin majalisar da ta mun je ziyara wajensa. Wajen nan ba karamin abin mamaki ba ne. An zuba kuɗi, an zuba dukiya, an zuba aiki. To mutumin da ya wannan, gwamnati ta san wannan, kuma abin da muka tattauna da shi, abin da gwamnati za ta karɓa a haraji a biliyoyin dala yana da yawa. Akan ma wannan dizal da ya fara dinnan da taki, biliyoyin da ake karɓa na dala yana da yawa. To bakin cikin shine su manya-manyan ƙasar Najeriya ta su ce sun je sun yi refinery ɗinsa a ƙasashen waje. Shi kuma tun da ya zo zai ba hana shi ba, da sun hana shi da kudinsa sun huta. Yanzu suna so su sabotajin ɗinsa saboda ƙabilanci ne, saboda rashin mutunci ne, saboda wani ne, ba mu sani ba. Dama mu abinda wannan gwamnati ya yi mun ji daɗi, inda wajen haka ba muna nan muna turjiya, muna jan layi, za mu fito akan wannan lamarin, don bai kamata ba. Aliko ɗan uwanmu ne, ɗan Najeriya, shi kuma ya gudu wa ɗan Najeriya ba ne. Mutanen da suke aiki a wajensa dubbai, mun ji mun sadu da yawa. 'Yan kudu ma sun fi yawa, 'yan kudu suka fi yawa, amma ba mu ce me yasa mun kyashi ba, don 'yan umu ne 'yan Najeriya.
amma ko wa'annan suke cin abinci da iyalinsu da 'yan uwansu za su ci abinci wani abu ne. To balantana kuma arzikin da zai zo wa Najeriya, za a samu sauƙin man nan, za a samu sauƙin abubuwa da yawa da suke fitowa daga wajen. To amma ba a so, an fi so a ta tatsa talaka ta hanyar da ake tatsarsa. In ku Aliko Dangote ya ci gaba da yi, duk wannan musibar da ake sa talaka a ciki, ta tsadar mai, ta tsadar taki, ta tsadar fetur, ta tsadar kananzir, duk za ta tafi a hankali ya tafi da zama babu ita. Sun san haka. To amma saboda sun je sun saba tara haɗama, ba sa ƙoshi da kuɗi, daloli sun musu yawa amma ba sa ƙoshi, kullum so suke su ta yi. An kasa, kuma ya ba wa duk wata gwamnati da take Najeriya kunya ta duk shekara nawa ma, saboda sun yabi kuɗi biliyoyi sun sata za su gyara da fara ta iya ruwa, shi ko a ɗan lokaci ya zo ya gina ta yiwu. Ai ka ji an ji kunya, asiri ya tonu, asirin gwamnatocin baya da yawa sun tonu.